Kanawa mun shirya. Da Nasiru Gawuna shi za mu yi yafi. Yayi gwamna a Kano ya jaddada aikin alkhairi. Hali zanen dutse kowa yake bin wannan layin yayi gwari. Ashe? Sai Gawuna. Birni har ƙauye. Sai Gawuna. Wazamiya Kano. Sai Gawuna. Karkara lungu-lungu. Sai Gawuna. Birni sako-sako. Sai Gawuna. Gawuna alkhairi. Sai Gawuna. Babban alfanu. Sai Gawuna. Na gwamna Ganduje. Sai Gawuna. Shi ne dattijo. Sai Gawuna. Abba Halifa ne. Sai Gawuna. Ni ke baitin waka. Sai Gawuna. Gwani na gwani dan zarga farar tafiya kai ma ka kyauta. Kanawa Gawuna ne jirgin mu. Alhaji Umar Hussein Gabari shi ma ya rike babbar durka. Kanawa Gawuna ne jirgin mu. Har ya Alsama'u sarki mu fitar ta rike Gawuna ba ta shakka. Khalifa ne ke baitin wakar Gawuna tuna more. Kanawa lokaci yayi. Gawuna za mu bada. Yayi gadon uban abu ba zai cutar da kowa ba. Nasiru Yusuf Gawuna hira ayi hijara. Kanawa lokaci yayi. Gawuna za mu ba dama. Yayi gadon uban abu ba zai cutar da kowa ba. Nasiru Yusuf Gawuna shi ra'ayin shi gyara. Idan daga ka rabu ba zan roƙa ga kowa ba. Gawuna za mu bada. Kama mun kamar yadda kan saba gwanin baiwa. Kanawa lokaci To yayi. salati sallama ka karawa da mai baiwa. Gawuna za mu bada. Ka sa Ali sahabbansa wanda ya bi su ya jira. Kanawa lokaci yayi. Gawuna za mu ba dama. Yayi gadon uban abu ba zai cutar da kowa